Abin bakin ciki da ya faru da ni shine na acid da aka watsa mini, amma shi ma gaskiya ba wai ban manta ba ne, kasancewar dai da a tambaye ni ne me abin bakin ciki wanda kuma shine bayyanannen abu. Sunana Nura inuwa, kamar yadda aka sani, mawaƙi a masana'antar Kannywood, mawaƙi kuma a ƙasar Hausa. Ni haifaffen garin Kano ne, kuma a nan na girma, na yi karatu na matakin firamare zuwa secondary da cikin garin Kano, wanda cikin kuma ikon Ubangiji na tsinduma cikin wannan harka ta waƙa. Farko dai ni mutum ne mai ba ma da ba, kusan Allah ya halicce ni da kunya, wanda da in an ce zan iya ma sa gilas wai in tunkari mutum ko kuma in dinga wani abinan da shi, gaskiya zan iya karyatawa. Amma daga lokacin da wannan abin ya faru da ni, na ibtila'in nan sai ya zama kuma wani canji ya zo a rayuwata. Daga yadda nake da na canja, wannan abin ya taɓa ni, ba na son haske da wani sauransu a idona, wanda ya sa dole sai na yi amfani da gilas. Lokacin da na taho na fara yunƙurowa a harkata ta waƙa, to sai na haɗu da wani kamar jarrabawa kenan. Da yawa duk waɗanda za su zo su same ni su ce zan musu waƙa, kusan suna tunanin ya za su fuskance ni kuma me za su biya ni. Don haka idan sun zo, kuma yawanci waɗanda za su yi aure, sai ka ga matan da za su aura su ne suke dagewa, in dai ba ni zan musu waƙa ba sa so. Ko kuma sai ga wani ma ya zo yana cewa ka daure ka min waƙan nan, don za ta zama wani sila na wajen ƙarfafa soyayyarsu da kuma zaman auratayyarsu. So wannan shi yasa duk wanda ya zo sai ce wadda nake so ita ta dage sai ka yi mata waƙan nan. Da haka ni kuma idan ka zo min da wannan, sai in ga to da me zan saka a ci ribar wannan soyayyar da ake min, to in sauƙaƙa in yi wannan waƙa. Wannan shine yasa sai aka kira ni cewa ga mu mun zo daga Abuja, mun kuma zo a studiyon ka baka nan, don haka matar da zan aura ta ce sai kai ne za ka yi mata waƙa. To da Allah ya za a yi mu haɗu, muna guri kaza, mun yi magana, na ce ok, to shikenan. Sai na ce ba damuwa, insha Allah zan zo mu haɗu. To kawai sai suka ce ga inda za mu haɗu, sharaɗa su bani deposit na abin da za su bani, in ya so na gama sai su cika min kuɗin. Cikin ikon Ubangiji na amsa gayyatar su, wanda kuma hakan ya zama sanadin wannan ibtila'i da ya faru. Ina zuwa kawai suka watsa mini acid. A'a wallahi ban san ko suwaye ba, Allah dai shi ya bar wa kansa sani. Alhamdulillah, na tsinci kaina a harkar waƙa tun ina yaro, ban ma sanya nake yi ba, kawai dai an halitta ta ce ni, da ita aka halicce ni. Kuma bayan na taso ina yarinta, haka in aka ɓata rai na kan yi waƙa, haka in aka faranta mini ma na kan yi waƙa. Daga baya wani dalilin fina-finan Hausa haka da ake yi, sai naga ana yin waƙar fim, sai ni ma na ke sha'awa, wanda cikin ikon Ubangiji dai na fara kai kaina studio in biya kuɗi in yi waƙar siyasa, in yi waƙar yabo. Daga nan kuma sai Allah ya haɗa ni da Alibaba ya kasai, wanda shi kuma lokacin da ya ga irin baiwar da Allah ya mini, to duk lokacin da aka kawo masa waƙar biki sai ya kira ni na zo na yi masa.
ana haka kuma akwai shi kuma yayana Ma'azzam Idiyari wanda wane a gurina sai ya jawo ni cikin waƙar Hausa fim wanda na fara yi mishi. Wannan dai shine a takaice. To wata waƙar da na fara shiga studio da ita ta ɓangaren fim shine waƙar da shi Ma'azzam Idiyari ya rubuta, ana ce mata salon kiɗa. So da haka ya bani ita akan in rera mashi a wani fim ɗinsa. Na karɓa na je na gyara ta, na ɗauki kalaman da ya kamata na rera. To wataƙila tuno amshin. Salon kiɗa ta kumbege soyayya min ɗauniya, dole mu cashe mai juyi domin mun doso aure. Wannan ita ce a takaice. To alhamdulillahi kowa da irin baiwar shi. Nakan yi duka biyan, amma daga cikin kaso 95 na waƙoƙina, kaso 95 ba rubuta su ne ba, kawai zan ƙirƙiri kari na ƙirƙiri kari zan shiga studio, dama abin da zan yi yana zuciyata. To zan fara, in na fara wani abin ma sai na zo na rufe waƙar sannan nake gane na yi wani abu na musamman. To akwai wadda na taɓa yi, ita ce gangar sheɗan. Wata waƙa ce wadda aka yi ta fim, kuma sai aka ce in yi waƙar. Da na yi waƙar sai ya zama na tsaya da ni da mutane na da kuma masoyana, haka mun tsaya muna auna matsayin waƙar da yadda kuma mutane suke ganin ga yadda nake ina yin abubuwa ne masu ma'ana da sauransu. Bai kamata a ce na yi wannan waƙar ba, duk da dai an shirya fim ɗin akan faɗakarwa ne, to amma title ɗin sai ya zama yana da nauyi a kunnuwan mutane, gangar shedan. Don haka da na yi waƙar cewa ana cewa gangata na buga gangar shedan na bugo kwaye da sauransu, ana faɗa yadda mutane shedan ɗin zai ruɗe su, amma dai gyara zai biyo baya. To bayan na yi sai da na kira shi ainihin daraktan ma da tunanin kai ya za a yi a tsaye da wannan abin kawai, amma dai da ya fahimtar da ni sai na gano ba wani matsala ba ne, ban da wannan babu wani abu na nadama tare da waƙoƙina. A cikin waƙoƙina da yawa ana samun bambanci tsakanina da masoyana, kasancewar idan aka ce a ɗauki waƙa ta wacce idan yanzu masoyana za a tambaya za ka ga abin birjik ne, ko da dalilin ɗaukaka ta za ga ba waƙa guda ɗaya ba ce ta fito da ni, waƙoƙi ne birjik, ko waɗanda na faɗa ɗin nan akwai na sama da su waɗanda suka fi su, but ni a karan kaina dai waƙar da na fi so ita ce bakan damiyata, rigar aro. Wayoni duniya zamani riga gani na sanya rigar aro, yau da ni ake gobe na sani, dole wasu za a yi wa ambato. Allahu ƙadiran alaman ya sha'u yau da gobe sarkin dare. Ba a yi mai kure ka zubo ruwan sama ya sauka duniya ne mai kawa zai tare da kan aje ni kai kan aza da kare ni kalle wannan ita ce bakan damiyata, da ita sunanta rigar aro, kuma ita ce waƙar da ta fi soyuwa a raina.